To yaya, na zo gare ka, ba wai an yi aure ba, ka san cewa duk mutumin da ya ɗauki ‘yarsa ibaka a wannan rayuwar, wallahi ya gama mutunta ka, a sanin halinka da da komai da iya baka ‘yarsa, to gaskiya a jinjina masa. Saboda maye ne ni, an ba maye ɗa. Kai me yasa ba a hira arziki da kai? Sai ta me? Sai ta tsiya. Ni yanzu ba gashi ina zuwa nasiha nake maka ba? Ka riƙe 'yar mutane lafiya nake maka magana. Ban gane ba. Ka kula da cinta da shinta da sutura ta. Kura ce ni cizo nake? Oh my God. Yaya me isa ba ka ganewa? Ke da Allah zuwa kika kisa ni a gaba ki mun faɗa ko me ni na kasa gane miki. Nasiha na zo in ma ka rike amarya da mutunci, ka rike mutane da mutunci wanda ya baka faɗa a wannan murna. Wallahi ba kowa ne zai baka da ba kana da wannan ɗabi'u. Na menene ne? Zuwa kika ki rinka daga murya a gidan. To yayi aka ina maka magana cikin sanyi rai kana min masifa ya kake so in yi? Dan Allah ka rike ta da amana. Dan Allah ka rike ta da amana. Ka banda wannan cin mutuncin da hayaniyan nan. Ina yi bari na bari Allah ya baku zaman lafiya. Menene a cikin rayuwar nan ne ba komai bane ba fa, sai dai fatan Allah ya sa mu dace. To naji. Yaya ka rike mutane da mutunci, mu ma ƴaƴa mata ne a gidan wasu muke. Idan aka wulakanta ba za ku ji daɗi ba. Ciwon ƴa mace na ƴa mace. Wani abu aka ce nayi. Ba kai ba ɗin kafin kayan ake gudu Allah ya sa kar ka yi. Yaya kai haƙuri kaji? To naji. Rayuwar nawa ce. Allah ya sa dai ka shiryo. Allah isa ya zama wannan shi ne sanadin shari'a. Ba damuwa, kina da wani abu ki bani. Kamar ya? Ai ba ni da kuɗi zai aure, zaman aure zai yi ba kuɗi ne. Ni ba kuɗi a jikina. Ni sana mai nake, ni ma a gidan wani nake. To a zaman a gidan wani ke ba kya tanadi. Me zan tanada? Mijina zai bani ci, zai bani sha, zai bani sutura. To me nake nema a wurinsa? Asirin in yi masa addu'a. Ko sata za masa ɗauko kuɗi in baka ne? A ce fa ne ba kuna ɗan yin makale ba. A'a, ni ba na makalewa. Ne mai abincin sa enough. Shi sa muke zama lafiya. Kai taɓa kawo ƙara ta gida? Bai taɓa kawo ba. Yaya?